zuciya tana da abin da take muradi, haka ma zuciya ba ta ra'ayin abin da ba shi take bukata ba. Imtihal. Ka sani rago shine yake gudun matsala idan ta same shi, jarumi kuma shine yake tsayawa ya fuskanci matsalarsa har sai ya nemi mafita. Imtihal. Bahaushe na cewa ice tun yana ɗanye ake iya tankwara shi, haka ma idan rana ta fito tafin hannu baya iya kare ta. Imtihal. Wani Allah ya sauwaƙe. Kin ga malama, ba wai na sunan danki ba. Wannan ne yasa ta kamu da soyayyar matashin saurayi wanda a gefe guda yake da burin mallakar tasa gwanar. Aha, san maso wani ƙunshin wahala ƙaƙa ƙaƙa. Imtihal. Wannan ai wulaƙanci ne, ta mutane za su taso kafa su zo wajen ki ko sauraron su zaki. Ne na ga baki daya fuskar ki akwai alamar damuwa akan ta. Yaya kawai ku bar magana. Me yake da mutu shin wannan yaron ne ko ko ni? Nayi in raba su ba yadda ban yi ba amma abun yake. Imtihal. Kamfanin Kanu Global Crew ne suka shirya muku wannan ƙayataccen shirin mai dukkan zango. Sannan shi take bana son damu ki tashi mu je mu ci dan Allah ya. Imtihal. Baki za ka yi mun? To wallahi bakin ka sai ya sare danyen kashi. Ba ai shi kenan yanzu ya za a yi. Ba dole in daga hankali na ba, kai ka san cewa ina son imtihal. Insha Allah akwai shawaran da zan baka. Kai ne kamar? Imtihal. Labari tsarawa Shafi'u Abdullahi Sardauna, shiryawa Abdul Dayyan Screenplay, daukar nauyi Adam J Abdullahi. Kasancewar ka shi yasa ba zan iya rabuwa da ita, amma wallahi tallahi duk bakin ku daya. Imtihal. Ni din kawarta ce, suna na Fauziya. Taimakin mai bada umarni Muwaffaq Galari, bada umarni Nafi'u Nasir. Sai yanzu na gane cewa na yi kuskure ko kuma ce miki na yi wata. Allah ya tabbata. Imtihal. Sai wallahi kada ki saki ki gaya mana magana, idan ku ba haka ba zan ki zai muku ba. Faɗa magana. Wannan shiri zai fara zuwa muku akan YouTube channel mai suna Hakina TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Imtihal.